jama'a ni talaka ne kuma dan talaka ne ina son ku marking wannan statement din kuma ku sa shi in court dan haka tunanin su in aka ce zan sai kaza sai su tunanin ba zai iya ba akwai uncompleted building gini ne ba a gama ba sai ne sha'awar in siya in karasa da aka ji aka mai filin magana wani yana so sai irin isgilancin nan na alhazan birni yace to siya mana wai isgilanci ne yake to siya mana shine da ya dariya karshe ne aka sai wai 1800 wai 1800 aka sayar da filin wai gani yake da billahi lazi zan iya sai 1800 amma shi abin da yake gani wannan yaron da yake zuwa makaranta ake kewshe sa ba haka wannan shine nace muku sakarci in ba haka ba ya za ku yi tunanin wanda yake talaka ne ba zai samu ba a ina kuka karanta at-tala'atul ghaiba am ittakhadhtum 'inda ar-rahmani ahada kun gano gaibi ne dan ka san wani talaka ko dan ka san shi a dan makaranta does that mean har abada haka zai zauna kuma ka san wani mai wadata does that mean haka zai zauna da wadata abu ne a hannun Allah fa kuma sirrin Allah ne saboda haka jama'a kun ji dan haka gaskiya saboda Allah yanzu abu ɗaya kawai ya rage mana amuciya ko ya rage mana amuciya shine masallacin juma'a na kafa su sani su zama committee su je su samu mai filin nan gashi dake gaban masallaci in ya yadda zai siyar da fili nace kasse min wani dogon turanci ya fadi kudin fili kawai su zo su karba yau shekara nawa ana yau shekara 2 har committee an kafa a masallacin nan kai har iya sai da aka je aka samu iya sai da ya kira shi mai magana sai ce ina roƙon iyaye cire bakin shi akan wannan magana to misali jama'a yanzu aka ji naje na gina masallaci a wani wuri sai a ce na yi laifi ga inda za a ga dai filin billahi lazi idan ya yadda zai siyar gobe karfe 6 na asuba ku zo ku fada mini zan ba ku kudi karfe 6 na asuba in ya yadda ku zo to amma ya ce ba zai siyar ba to ya za a yi jama'a to in naje zan ga wani wurin da ya dace sai in yi jama'a ba zai yiwu ba amma me abin ya nemi zafi don abin da naso in developing anguwar da aka haife ni ba dan fadina da wani benefit ba dan ina da wani amfani da zan samu ba sai lada da nake fata Allah ya bani to amma da ya zama sun gida dan jefa fine dan haka gaskiya duk project dina yanzu kun ga gaba ɗaya suna can tsallaken kada yanzu abin da na samu shi Alhaji na gaya mishi na samu Alhaji Ali nace to tunda mutanen nan sun kici sun taurare wannan masallaci da muke da shi ai jama'a ko daki kake da shi ciki daya kai aure bayan shekara 20 ai ya kamata ka kara saboda me saboda ƴaƴa sun samu ko jama'a shekara nawa muna sallah a masallacin nan ayyo mana kadan yanzu to in da ba mu da hali to yanzu ni limamu masallacin na samu hali ba kuma ina fadin haka ne na alfahari ko ji da kai ba a'a ina fadin hakikanin al'amari ne domin me domin undernarrating da mutane suke yi suna ainihin wato fasara ha ba sun isa gaskiya ina ga muku mu ba mu isa ba amma shi Allah ya isar da mu shikenan kamar yadda suke cewa annabi ne waye a unzila alaihi dhikru min bainina suke muna nan din haka zuma an muce sai mutun ya ce muna nan din abin na Allah ne fa ba nawa ba don ina nawa ne wasu sun fi ni fasaha wasu sun fi ni waye wasu sun fi ni komai amma abu ne na Allah ya rage kamar yadda Allah ya ce wa quraishawa ne mun sauka laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum darajar su ce sai su ba su gane ba wato kawai abin da suke kallo suna kallo na ne kamar yadda nake yaro na shekara 5 ko shekara 7 to ai ko makaho ya laluba fuskar nan ta ya san an samu bambanci daga shekara 5 ko shekara 7 misali to amma su abin da suke kallo kawai abin da suke kallo kenan na ɗaya kenan dan haka gaskiya bakin ku muka yi ba kuma mu ma mun san bakin mu ne kuka yi ba sai dai kawai muna ganin kamar yadda muke cewa ghaflatus salihina mutanen kirki sukan yi sakarci to sakarcin mutanen kirki ne kama ku kun san malaman hadisi haka suka ce sai ya ce wannan mutumin kirki ne sai da yawa kanshi sakarci ina fata an gane saboda haka jama'a yanzu abin da ya rage mana kawai wannan masallaci namu shine na samu Alhaji Ali nace mishi to abin da za a yi za mu dage saman shi mu dan kara mai tsawo sai a sa shi ya zama upstairs in ya zama upstairs shikenan ga Zubairu yana karantar da yaran nan kowa yana jin dadi shikenan ya samu musu aji wanda zai ci gaba da karantar da su to amma akwai wani fili da Alhaji Ali ya ba mu yau shekara 21 wannan filin shi ma an yi watsi da shi
wannan filin nasa injiniyoyin sun zo sun zana shi an yi mana makaranta da za ta samu mana da azuzuwa koda guda 10 da zaran na gama wadancan gine-ginen to zamu zo mu gina amma abin da muke cewa a yadda na so jama'a wallahi alazimi da sai an gama karantun da ba a taba ganin su ba